muna yin tallan mai girma shugaban kasa a cikin jam'iyyar mu ta APC kuma mun yi ya ci zaɓe. Lokacin da muka yi ma an ɗauka ba za mu ci ba, Allah ya ba mu muka tabbatar, kuma yanzu ma za mu ɗora, za mu ci gaba. Amma dai bisa tsari na tsarin jam'iyya, duk wanda Allah ya sa yake gwamnan jihar Kano watan shine jagoran jam'iyya. A baya ba mu da gwamna, an san abin da ya faru, daga baya kuma Allah ya dawo mana da shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, aka tabbatar da komai, aka zo aka haɗa, aka yi shugabancin jiha, aka yi da abubuwan da aka yi, har ma wayan sa ka ɗauka aka ba mukamai an haɗe, an zama ɗaya, ana taro tare, kuma an ɗauki mataimakin gwamna wanda shine Murtala Langaro, wanda shine ke taimaka masa. To kaga yanzu magana ake ta gwamna da mataimakinsa a jihar Kano da kuma sanatoci guda uku, sanata Malam Ibrahim Shekarau na Kano ta tsakiya, DSP Barau Jibrin wanda shine lamba 5 a ƙasa baki ɗaya wanda ke wakiltar Kano ta Arewa, sai sanata Kawu Sumaila, sai 'yan majalisar mu guda 24 na tarayya, da kuma ɗaya daga cikinsu wanda kusan shine kusan jagora a Najeriya saboda Allah ya bashi lalita da kuma inda yake tafiyar da al'amura, shine shugaban kwamitin duk faɗin ƙasar Najeriya, Abba Bichi. To muna da manyan mutane muhimmai wayanda muke so mu zo mu ɗora a kan tallansu. Za a ci zaɓe da yadda Allah, amma ba za a rasa ƙalubale ba. Ko da yaushe mukan yi bayani cewar idan an tsaya zaɓe sai ka gama sanin waɗanda za ka yi ma buga da su. Mun sha fira da ku kafin zo kan bayanin da kai, mun tambaya cewar sai ma ka san da wanda za ka yi. To yanzu mun san da waɗanda za a yi takara a jam'iyyar mu ta APC. Ita wadda sanata Rabi Kwankwaso aka ce an ɗaya da shi mataimaki kamar yadda na gani, har yanzu dai ban tabbatar da cewar sun ma karbi fom ɗin INEC ɗin ba. An ce an yi uploading kuma ana ce a'a ba a yi ba, da yan takarkarin da akan faɗa an yi ba a yi ba. To muna jiran ƙarshen watan 9 shine za a fito da final list. Za ka san 'yan jam'iyyar ka na APC kashi 80 cikin 100, za ka san sauran jam'iyyu kashi 80 cikin 100. Abinda yasa na ce kashi 80, wani ba za ka taɓa sanin cewa ba naka bane, domin zai yi maka antifati, kuma aka yi tabbatarwa ba. Har ranar zaɓe ma za ka yi mutum da shi, ka zo ka ba da kuɗi ya tafi zaɓi wani abu. To kaga daga inda ka san kashi 80 cikin 100, to kaga za a fito da takobi na yakin siyasa da kuma abubuwan da za a fito a faɗa. Duk wayannan abubuwa da ake faɗa na suka mai girma shugaban ƙasa, ai an yi a baya, kamar inda na sha faɗa cewar an yi wa Goodluck ba abin da ba a yi ba, muna tare da Goodluck ba abin da ba a ce ba. Duk irin wannan matsalar tsaro, wane ne da wahala, ana wahala, ba a samun abu, duk an faɗa. Kuma aka yi da abin da aka yi, Allah ya kawo wajen Muhammadu Buhari, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya faɗa. Duk na sha faɗan wannan abubuwan da muka yi a baya. To za mu zo, tunda yanzu magana ake ta za a yi zaɓe, za a fito da abubuwa da yawa. A ce ma an sace 'yan makarantu, amma sace ba sai a buga. Kamar na gani ma ko a Barna an ce an ɗeba wasu 'yan makaranta, amma da aka buga labarin an san fake ne. To bayan ma ɗebewa ma za a zo a ce da kai a ɗauko gawawwakin baya da suka wuce, tunda yanzu Allah ya sa kamar yadda ka faɗa, kana tare da gidajen rediyo guda 5 da wayanda suke masu breaking news, 'yan sada zumunta da binnai, wannan da abin da kake cikin minti 3 ya tafi kasashen duniya. To za a iya ɗauko wani yakin ma na Ukraine a ɗauko shi a maka ce a Najeriya akai, tunda an iya haɗa fakijin, kuma an ce yanar gizo dama an san ƙarya ce. To a gurguje wannan siyasa ce, kuma mu a ciki muke, kuma za mu fito, za mu yi bayani, za mu yi tallan Tinubu da mataimakinsa, kuma Allah yadda za a ci zaɓe. Duk abin da za ka faɗa za mu maima da amsa, iya abin da ka faɗa iya amsarka. Idan zuwa kai kalubale guda 2 za mu yi ma 10. To don haka ne muka ga ya dace, tun da mu Tinubu ya ba mu matsayi a ƙarƙashin jagorancin advisor mai bayi shawara akan harkar Senate, Sanata Bashir Lado, wanda ya yi gwagwarmaya, ya yi sanata, ya ba da gudunmuwa. Har yanzu in ka shigo Kano komai lalace an kaji an ce gadan Lado ta sace. To shine shugaban wannan ƙungiya tamu wanda muka haɗu, wanda aka ba mu mukamai, wanda ma zan karanta sunansu. To kafin mu zo mu haɗa kanmu mu fara yaƙi, idan kana da gwamna, to fa gwamna shine jagoran jam'iyya. Shi yasa sai muka ce to kafin mu fara komai, mu je mai girma gwamna matsayinsa na jagora na uba, ya kaddamar da wannan kungiya, ya faɗi abubuwan da zai gaya mana na ƙari da kuma shawarwari
mu ɗauki albarka mu zo mu ci gaba da wannan talla ta mai girma shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashin Shatima da kuma shi kansa gwamnan Kano da sauran duk wanda ya tsayar akan mukamai daban-daban. Don haka ne muka nemi rana kuma ya bamu, muka zauna a garin Abuja kuma muka gabatar masa da sunayen ƙungiya. Na farko